Alaikum. Masu kallon mu barkanmu da wannan lokaci da fatan kuna lafiya. A yau darasinmu na yau zan nuna maku yanda za ku duba data na wayar duk wanda kuke so. Wayar matanka ko wayar ɗanka ko wayar abokinka ko wayar ma waye. Za ka duba data ka duba airtime ɗinsa na waya. Amma in ya kasance kafin nuna muku yanda za ku yi, idan ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, sai ku zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da ku. Idan bidiyon ya burge ku kuma, to ku danna mana like, sannan ku share ga bidiyon domin kowa ya amfana. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment. Insha Allah za mu ba ku amsa da izinin Allah. Abinda za ka yi da farko shine hanya ce mai sauƙi wanda za ka yi ka duba airtime ko data na wayar duk wanda kake so a cikin wanda kake amfani da shi. Abinda za ka yi, za ka zo ka shiga cikin dialer ɗin wayanka, ma'ana wajen kira kamar haka. Nan gurin za ka zo ka shiga. Idan ka shiga wajen kira na wayanka, abinda za ka yi na gaba sai ka zo ka danna alamar za ka yi kira. Bayan ka danna shi kamar haka, abinda za ka yi, za ka zo ka danna waɗannan lambobin. Ka danna lambobin nan, ka danna wannan lambobin kamar haka. Waɗannan lambobin shine za ka danna kamar haka: star 131 star 500, sai ka sa star, sai ka sa 1, sai ka sa star, sai ka sa 1, sai ka sa hash, sai ka danna alamar kira. Idan ka danna kira, za ka ɗan jira shi. To abinda zai gaya maka na gaba shine za ka zo ka yi linkin layin da kake so ka duba data ɗin, sai ka zo ka sa number wayar wanda kake so ka duba. Misali bari muku kamar haka ku gani. Misali kun ga kamar haka. Kun gani kamar haka, sai ka danna sending. Idan ka danna sending, shikenan yayi linkin. Layin yayi linkin da naka. Yanzu wani abin da zaka iya dubawa, kaga ya nuna cewa yayi linkin da wifi. Ka gani, sai ka zo ka danna working. To abinda zaka yi na gaba, sai ka zo ka danna misali kamar haka. Idan ka danna, sai ka zo ka danna, ka sake dannawa kamar haka: star 131 star 500, sai ka sa hash a wannan datsin, sai ka danna sending. Idan ka danna sending, abinda za ka kun gani sai zai fito maka da waɗannan zaɓin. Idan kana ra'ayi ka duba data ɗin mutum, sai ka zo ka danna number 4. Ga sunan number, ka karanta abin da yake wurin. Abinda za ka yi, sai ka danna, kaga misali kamar haka number 4, sai ka danna sending. Idan ka danna sending, ka gani, kaga abin da ya nuna maka. Abinda za ka yi, za ka duba airtime balance, data balance, duk gashi nan. Hearing balance, ka gani. Abu na farko da za ka yi, sai ka zo ka danna 1. Idan kana so ka gani inda kuɗi a cikin account ɗin, kaga sai ka danna sending. Idan ka danna sending, ka gani ga abin da ya nuna maka, sai ka sake danna sending. Ka danna 1 again kamar haka. Idan ka danna 1, ka gani ya nuna maka cewa wannan layin, kun ga abin da yake ciki, babu kuɗi a ciki. To idan kana so kuma ka sake duba data ɗin kamar yadda ka bi wannan tsari, shi ma haka za ka bi. In ka danna star 131, sai ka sa wannan, sai ka sa 500. Amma fa bayan kai linkin layin naka da wannan ɗin, abin tsarin na farko shine in baka yi ba, sai ka ƙara 11 a baya. Abinda za ka yi, sai ka zo ka danna sending kamar haka, zai sake tafiya. Idan ya tafi, ka gani still dai wannan abin da za ka yi. In ma za ka sai data ne, ka sai mai data, ko ka sai duk wani abu da za ka yi gashi. To nan dai za ka zo ka sake danna 4 kamar haka. Idan ka danna 4 ɗin, gashi nan kamar haka. Ka gani, idan data za ka duba, sai ka zo ka danna a kansa. Misali za ka zaɓi number 2, sai ka danna sending. Idan ka danna, ka gani, sai ka sake danna 1 kamar haka. In ka danna, ka gani kamar haka. Shikenan, kaga zai nuna maka datan da yake kan waya. Kaga ya nuna maka cewa babu wani data akan wayar. To ta wannan hanyar ne zaka baka duba duk wani data na kan wata waya ko airtime da suke kan waya. To me zaka yi na gaba? Idan kana so ka cire shi, zaka zo ka linkin din shi. Misali, sai ka zo ka sake danna star 131 star, sai ka sa 500, sai ka sa hash, sai ka sake danna sending. Duk ta wannan hanyar ka duba duk abin da kake so. To wannan karan kuma, sai ka zo ka danna number 5. Mun gan shi nan, gashi na ƙasa, view and all link. Sai ka danna 5, sai ka danna sending kamar haka.
ka gani. Idan so ka bar abun sai ka danna number 1 shine zaka raba shi daga da layin naka. In ka danna number 1 kaga kamar haka, kuna gani to kun gani sai ka sake danna 1. Idan ka danna 1 shi zai nuna ma tabbas to kaga shikenan yanzu ka yi unlinking layin, shikenan ka sauke layin daga kan layin ka. Ta wannan hanyar ne zaka iya duba duk datan da kake so na kowane irin waya. Ma'ana misali ko da wani zai ce ma ba shi da data ba kaza, ga yanda zaka baka duba datan nashi, ko iyalinka ne ko wani ko ma wane ne. Saboda haka idan wannan bidiyon ya burge ku da Allah ka danna mana like, sannan kai mana share, ka tura a social media. Idan kuma baka yi mana subscribe ba to da Allah ka danna subscribe domin ka rika samun bayanan mu da zarar mun dora wani sabon bidiyo. Nagode.